Sunana AC Musbahulun Kofar Nasarawa, kakakin gidan ajiya da gyaran hali reshen jihar Kano. Muna so mutane su sani cewa gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake karkashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matukar takardar ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai takarda, misali ka kai kuɗi, sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗinka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to kuma gina ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alkalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba wai haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gidajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alkali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alkali. Wannan shine ka'idar ɗaukar shiga da fita da gidajiya da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidajiya da gyaran hali. Gidajiya da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne ba su yawa da tsaro a cikin gidan, har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannunmu. Gidajiya da gyaran hali takarda ce ta kawo murja, kuma takarda ce ta fitar da murja kunya.